girma kwamishinan yaɗa labarai na jihar Kano, za mu so mu ji menene ya ja hankalin gwamnatin Kano hatta sauya wannan suna na jami'ar Maitama Sule zuwa sunanta na haihuwa, wato Northwest University. To a'udhu billahi minash shaitani bismillahir rahmanir rahim sallallahu ala nabiyil karim. To na farko dai kamar da ka faɗa ka san ayi wannan zama na majalisar zartawa da muka yanar juma'a, kuma a kawo an tattauna akan wannan batu, kuma kamar da ka faɗa suna na haihuwa, to ga an mai da shi suna na haihuwa ma kaga da aka ce cewa kamar abin da aka yi dai. To amma dai magana shine ba wai canja aka yi domin a yi gyara a sa komai a da ya dace a sa shi. Na farko ita university dama da an yi ta wannan suna, kuma sunan ba shi da wata matsala domin an mata, wato tun ginanta an riga an mata wannan suna domin ta nuna cewa tana kula da wayannan yankuna namu da ga sun kuma baya wajen haka ilimi na jihohin northwest misali. Na biyu shine cewa a za ga wato duk sunayen makarantun da aka saka, duk wanda suka tashi ne tare ko suka yi aiki ko kuma kamar sa'anni ko kuma wato suka yi yayi a tare da shi mai girma baban namu shi dan masanin Kano. Ka kamar Aminu Kano aka sa shi a Aminu Kano College ta Islamic Legal Studies, kamar Abubakar Rimi da ya gwamna aka sa matarsa aka sa waccan makaranta, kamar shi mai girma Rabi Kwankwaso da ya gwamna aka sa tasa a wancan wuri. So aka za ka ga cewa makarantun aka duba, kamar ko shi kansa da mai girma marigayi Alhaji Audu Bako da ya gwamna, wanda a lokacin sanin shi kansa mai gidan masani yayi kwamishina, kaga shi ma makaranta aka zo aka samu su aka ce to duk wani makarantun ya zama cewa kaga sun zama kamar sun tafi bai ɗaya kenan. Kaga ga shi har ko da za ga shugaban ƙasa Murtala wannan wuri aka sa masa, amma ita wannan university ta ci gaba tun da aka assasa ta haka ta ci gaba a haka din. Kuma da mata lokacin campaign ai duk an yi wannan, kamar wannan alƙawarin da mai girma gwamna ya yi lokacin yakin neman zaɓe, aka zo aka sa ta aka so aka tashi sai to maimakon ai haka ita ma waccan makaranta da aka yi sabuwa ta gari, tun da sabuwa shi ma zai zama kamar suna na haihuwa aka yi mata, za ta taso da wannan sunan da sunan dan masani ta kama da ita Maitama Sule School for Education Advanced Studies. So aka yanda advanced shi ne cewa yanda kamar wannan ta ita university din take ba da digiri, ita ma za ta ba da digiri, kamar yadda sa'adar mu take ba da digiri, ita ma za ta ba da digiri. So aka advanced studies din ya kulle ko ya buɗa cewa za ta iya ba da digiri, kuma babban makaranta ce ita ma. So ba an yi ne kaga dan an yi ne wato dan a gyara kuma a kawo daidaito akan cewa hakan shine fi daidai, kuma shine ke tafiya akwai na. Kuma akan sami wato matsaloli da yawa wajen mutane da ke ba su sani ba, tun da ba ka zo office ko yaro ya samu matsala a shiga rediyo an faɗa ba za ka san irin matsalolin da wani abu suke haifarwa ba. Kamar yin certificate din mun yara, za ga cewa wanda suka taso certificate da wancan suna da wannan suna, za ga cewa ana ta samun bambanci ko ana samun matsaloli. To abin yanzu dai an ga an zama bai ɗaya, an dawo da ita wannan suna, shi kuma wacce makaranta da aka yi sabuwa fulla wanda ta taso da sunanta, kamar da kai magana sun haihu wannan suna yana da muhimmanci, sai ta taso da wannan suna. To amma al'umma suna ganin kamar shi batu na wannan canjin suna ana alakanta shi da wani abubuwa da suke da alaka da siyasa, ko bai kwamishina zai ci? Ai ba siyasa ya ka da farko shi mai girma Alhaji mai tawasu da masan ai ba ne na kowa, shi ba wanda zaka ce ba nasu ba, komai zafin siyasar ka kai nasa ne. Kuma wace siyasa ai su wanda suka sa sunan su din ba su fi ma kusa da shi ba, ko a matsayin uba ko a matsayin mu'amala da iyayenmu ko waye, ai mun fi su kusa da shi, mun fi sanarsa. Su ne suka tsinci sunansa ko yayinsa kawai suka zai bayan sun girma, ko sun zo cikin birni ko sun zo cikin gari ko rayuwa ta yi nisa. Sa ba wani maganar siyasa, kamar ga maka to in kace maganar siyasa ce wanda lissafa maka su kuma mai ka siyasa a ciki, aka babu siyasa, ko kuma wanne ne ba haka ba, me kare a ciki babu. Sunan Malam Aminu Kano da shi ba tare suka tashi hakan siyasa. Misali cewa ai in ma wato mai sauraro ko me za ka yi tunani ne, za ka tuna cewa ai tare suka shiga zaɓe na
northern region house assembly, wato majalisa ta dokoki ta jihar arewa lokacin Sardauna. A nan aka yi zaben, shi mai girma dan masani ya ci zaben, ya kada Malam Aminu Kano, kuma Malam Aminu Kano ya zo ga gudu, so ai tare suka taso tsara, kuma duk sun yi yadda suka yi wa Kano, duk sun yi ministoci, sun yi abu, so ba maganar siyasa a ciki, sai dai kawai yanayi ne da yadda kai makiya ko yau yan hamayya sai an samu abu an bata. Idan ma kai sallah ka tashi ka kalli gabar sai a ce a ai ka karkace, ko in ka ce Allah akwai sai an nemi a ce a Allah akwai, an yi haka faɗa. So wannan mutane da su faɗa ba za ka yi wani damu da abin suka faɗa ba, amma shi mu da muka san shi muka zama da shi kuma yake uba a gare mu, ai shi ne kullum koyarwarsa shi ne cewa a gyara abin da yake, ko kuma a mai da kuma mahaifa a gyara shi, ko da shi ne yana da kai haka zai ce a ga abin da ya dace a yi. So su ai ba su san shi ba, su ne ma suka yi dan siyasa, ganin cewa amfani da sunansa za su ci wani buri, za su yi kaza, za su ga shi yana su yasa suka yi haka. Ba ka makarantar da su gina makarantar kamar yadda kai magana, su sa masa suna a makarantar ta take cewa ta haihuwa ce. To yanzu za ku gina makaranta kenan su kutun saboda shi? Akwai makaranta yanzu haka magana nake maka, ai a lokacin da ake gaba daya akwai makaranta dama da ake sunanta kudurinta ko dokarta. Ai wannan na tabbata in ba yau litinin ba, gobe talata ina gaban majalisa sabuwa ce, shi ne ga mai sunanta mai isu mai tawas college of education and advanced studies. Advanced studies ne ya buɗa, mai yiwa wata muna da yawan rai ko kuma ba mu da rai ma, wata nan a ci gaba ya zo mutane suka zo ta zama university, amma wannan advanced studies din ya ƙara faɗaɗa ta. So ita wannan ita ce aka mai ta sunanta, kuma ya zama bai ɗaya da sunan ga American legal ga wannan Sa'ad Rimi, wanda ita Sa'ad Rimi abu zama kira ta faɗata ka kamar sunan Rimi ne, ga ta Rabi Kwankwaso da take tudun wada. So za ga shi duk saka sun tafi bai ɗaya.